Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Honorable Nazifi Abdulkadir AK Masa, dan takarar majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Batagarawa a zauren majalis. Sannan ina godiya ga al'ummar karamar hukumar Batagarawa da kewayenta baki daya bisa goyon baya da kuma kwarin gwiwa da suke bani ta kowane bangare. Hakika wannan goyon ba da kuma kwarin gwiwa da suke bani shine yake taimakona cikin taimakon Allah. Na gode kwarai da gaske, kuma ina godiya ga esco na Batagarawa local government baki daya da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, jam'iyya mai albarka, bisa jajircewa da kuma nuna mani duk wasu hanyoyi da wasu matakai da ya kamata na ɗauka ko kuma na bi don ganin tafiyan mu ta cimma nasara. So ina godiya da wannan kwarai da gaske. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Nan kuma ina ƙara roƙo ga esco na Batagarawa local government baki ɗaya akan goyon bayansu da kuma ƙuri'unsu da nake nema ga wannan zaɓe da za mu yi mai gabatowa nan da 'yan kwanaki kaɗan, da yarda Allah, wanda za mu yi na zaɓe na fidda gwani. So ina roƙo a gare su da su ƙara mara mana baya, da na gani da idona kuma na ji da kunnuwana. Amma ina ƙara godiya kwarai da gaske, sannan kuma ina ƙara roƙo a gare su da su ƙara ƙaimi a cikin wannan tafiya domin ganin ta cimma nasara, domin nasarar ba ta bace ni kaɗai, nasarar ta mace mu duka baki ɗaya, da ma al'ummar Batagarawa baki ɗayanta. A matsayina na ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Batagarawa a zauren majalisa, ina da manufofi da dama wanda ina ganin kamar filin nan ba zai ishe mu wurin gabatar da su baki ɗaya ba, amma akwai wasu muhimmai da nake ganin cewa zan iya bayyana su cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Na farko daga cikinsu, matsayina na ɗan majalisar jiha ko ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Batagarawa, idan har Allah ya bani nasara, domin nasara ta Allah ce, so idan har Allah ya bani dama ko kuma ya bani nasara akan wannan zaɓe da zai gudana, zan kai ƙudurori muhimmai ga duk inda ya dace a kai su, domin kowane ƙuduri yana da bagiri nashi, kuma cikin ikon Allah kowane ƙuduri za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu kai su duk inda ya kamata a kai su, kuma mu tsaya tsayin daka don ganin ƙudurinmu ko abin da muka je ko muka kai ko ƙudurin da muka kai ya kai inda muke so ya kai, kuma an yi mama abin da muke so ya mana cikin ikon Allah. Sannan manufa ta biyu, a matsayina na ɗan majalisa, idan har Allah ya bani wannan dama, na yi alkawarin jajircewa da kuma tsayuwa tsayin daka wajen kwato ma karamar hukumar Batagarawa haƙƙinta a duk inda ya kamata a je a kwato mata, da cikin hikima, cikin hikimomi na da kuma shawarwari daga abokanaina ko abokanan aikina, kuma cikin ikon Allah za mu yi amfani da
kowace irin hikima da wasu dabaru namu da wani ƙarfi da duk wani iko da ya kamata a ce mai amfani da shi don ganin mun kwato ma al'ummar ƙaramar hukumar ɓatagarawa haƙƙinsu ya zo gare su cikin ikon Allah, domin ba mu ne ke yi ba, amma za mu yi bakin ƙoƙarinmu cikin ikon Allah. Sannan kuma manufa ta uku, insha Allahu zan shiga in fita wurin ganin ana damawa da matasanmu na ƙaramar hukumar ɓatagarawa wurin samar masu da ayyukan yi na gwamnati da kuma kamfanoni da kuma wasu sassa, in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu daidai gwargwadon iko na da kuma iyakar ofishina. Sannan kuma abu na ƙarshe na hudu kenan, ba wai don shi kenan ba ko iyakar abin kenan, zan yi amfani da iya abin da nake samu wurin ganin na tallafa ma al'ummar ɓatagarawa da tallafi na dogaro da kai da jari da kuma makamantansu, insha Allah. Daga ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ina godiya ga al'ummar ɓatagarawa baki ɗayanta bisa goyon baya da yarda da suka bani da kuma amince min da suka yi, domin ƙwarin gwiwa su ne ya taimake ni wajen aiwatar da duk wani abin da nake aiwatarwa da kuma wanda zan aiwatar nan gaba. Sannan kuma ina godiya ga masarautun nan namu guda biyu da suke a cikin wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka ɓatagarawa. Ina godiya gare su ƙwarai da gaske bisa goyon baya da muka samu daga gare su da kuma yarda da kuma amincewa. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ina roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.